tsakanin amana mun kai rikewa. Aminta da juna ni da masoyina, ba zargi tsakanin amana mun kai rikewa. Mariya! Inna! Na'am! Inna! Abdullahi! Lafiya? Inna Mariya ta bar gidan nan. Yanzu na gaya wala shi da 'yan uwansa sun taho da makamai za su zo gidan nan. Mariya, Mariya. Ya wale, yanzu na ga Mariya ita da Abdullahi suna ina sun yi hanyar babban daji. Na gaji Abdullahi, ishirwa nake ji. Mariya, je ki can ki boye cikin ciyayin nan. Bari in je in kawo miki ruwa.